Ko kun san me BMW suna cikin zaune suna rayuwa su suka ce wai me zai hana da Allah mu dan hargitsa duniya ni wata kira ta dabbobi ta mahaukata. Kun san me suka kira? Sai suka kera BMW m5cs. To m5cs in ba ku sani ba ita ce fastest m5 a duniya, ita ce m5 da tafi kowace gudu da zafi da zaki akan titi. Wannan motar da kuke gani BMW suka tashi kera ta, sai suka kera ta da 4.4 liter twin turbocharged V8 ɗinsu. Suka hargitsa shi ya kuma ba da ƙarfin doki guda 635, sannan kuma suka kera ta da carbon fiber, wani ƙarfe ne wanda ya fi normal steel kwari amma kuma bai kai normal steel nauyi ba. Ta zama yar shalaf da wannan uban rundunar dawakan akanta. Me kuke tunani zai faru? A inda take gudun 0 to 100 km 2.9 seconds. Shi sa dai nace muku BMW sun samu matsala, ku dinga yadda da ni. Wannan kamfani ne a duniya zai maka wannan mota mai uban wannan karfin da wannan gudun kuma ya watsa mata kujeru guda 4 a ciki? Kai wani ake sai dai BMW, wallahi sai an jira. Saboda me za a jira? Saboda wannan Ford sedan din irin motar da kake gani yau da gobe ta fi Lamborghini Huracan Evil gudu akan hanya ta kowanne fanni. Kuma kun san me? Tsawon shekara ɗaya kawai suka yi suna kera ta, don haka kullum yanzu farashin ta a kasuwa ƙara daraja yake. Mugun resale value da ita yanzu haka. Don haka idan ka mallaki m5cs ka killace ta, ka tanada ta, domin you own one of the automobile history with you. Amma ku gaya min ra'ayinku da m5 competition da m5cs wacce za ku zaɓa? Assalamu alaikum.